Allahu Akbar, abin al'ajabi. Yadda Adam A. Zango ke samun lafiya da wurwuri haka. To menene sirrin haka? Ku biyo mu a wannan bidiyo domin ku san wani irin sirri ne yadda Adam A. Zango yadda yake samun lafiya da wurwuri haka. Ba abin wani mamaki ba ne mutum ya ji ciwo a ƙaramin lokaci kaga ya samu lafiya. Shi dai Adam A. Zango wannan mummunan haɗarin da aka sa rai ya rasu, Allah ya taimake shi ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Ba kowane mutum ne yake irin wannan mummunan haɗarin yake tashi ba. In ma ya tashi sai ka gan shi da wata nakasa ko tawaya. A irin wannan haɗarurrukan da 'yan Kannywood ke yi daga nan rayuwarsu take ƙarewa. Wannan izina ce ga mu al'umma ko in ce ga mutane. Ita lokacin mutuwa idan ta zo ko da shiri ko ba shiri sai ka tafi. Amma wannan abin mamaki kuma abin aya ce ga Ubangiji da yake nuna mana cewa ba haɗari ba ne ko kuma mummunan ciwo ke sa ake mutuwa. A'a, kawai idan lokacin ka yi sai ka tafi. Allah ya sa dai mu kyakkyawan ƙarshe. Adam A. Zango yana samun lafiya da gaggawa dalilin yadda mutane suke masa addu'a, kyakkyawar addu'a. Sannan kuma shi Adam A. Zango mutum ne na mutane, kuma mutum ne da ba shi da girman kai, mutum ne wanda yake faran-faran da jama'a, mutum ne mai sakin jiki. Kuma Adam A. Zango ba daga nan ya tsaya ba, mutum ne mai sakin hannu, mutum ne mai son mutane sosai da sosai. Bugu da ƙari, Adam A. Zango mutum ne wanda abin hannunsa bai rufe mai idanuwa ba. A ƙarƙashin Adam A. Zango ya yaye jarumai da yawa a cikinsu. Kuma ikon Allah wanda ya yaye a isansa za ka ga Allah ya ɗaukaka su. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara min lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, Ubangiji kuma Allah ya tsare nan gaba. Har lokacin da muka gama kammala wannan bidiyo ɗin, mutane suna ta tururuwa gurin ganin Adam A. Zango kuma su ne masa addu'a, kuma yana jin daɗin haka. Daman kyakkyawan hali shi ke jawo mutane su soka. Allah ya sa mu dace.